shi ciwon asma gado ake yi, kuma kamar yadda ta ce babanta na da shi, akwai yan wanta da suke da shi kwarai da gaske. To amma abin da ya kamata zan faɗakar a nan gurin shine idan akwai asma yana zuwa ne da waɗansu ɗabi'u irin nasa shi ma, wanda na farko dai zai yiwu cewa akwai wanda suke da irinsa a cikin iyali, misali iyaye ko yan uwa da sauransu. Sannan na biyu, masu asma suna da abin da ake kiransa a likitanci atopy, wato suna reacting, jikinsu baya iya jure ma waɗansu matsaloli na environment kamar ƙura misali, ko kuma irin waɗansu fulawoyi haka da sauransu. Duk abin da ya zo suna shiga wannan, to numfarfashi zai tashi. Kuma abin da yake watakila kamata a fahimta a lura da shi a asma shine ba jan numfashi cikin huhu ne matsala a asma ba, fitar da numfashi waje shine matsala. Idan suka shaƙi iska to ba za ta fita ba. Shi sa a turancin likita ake cewa suna trapping air, wato iskar in ta shiga ba ta fitowa, to in ta tashi fitowa kuma saboda hanyar ta matse shine za ta riƙa yin kamar ƙara, ana busa sarewa, ya riƙa wani wurr, ana ce masa wheezing kenan a turancin likita. To wannan shine matsalar take faruwa a asma. Sannan idan suka dan kwana biyu suna wannan matsalar ta trapping air din, to za a ga kirjinsu ya zama kaman wani dan ganga ko garwa haka misali, saboda sun trapping air zai kumbura haka, ya rike iska a ciki, bai fitar da ita ba. To shine ake ce mishi barrel chest a turancin likita kenan. Saboda haka idan mutum ma yana da asma, to ya lura da waɗannan abubuwan. Fitar da iska shine matsala a asma, ba shigarsa ba. To amma akwai matsalolin da muke samu da yawa, wanda mutane da yawa ana ce suna da asma, ba asma bane. Misali, idan mutum yana da hawan jini ko yana da ciwon siga ko kuma ya samu wani matsala da zuciyarsa, to waɗannan ciwukan za su iya sa zuciyar ta kasa aiki, har ta zama cewa in ta buga jini ya tafi huhu, to duka ba gaba ɗaya jinin zai dawo ba, saboda rashin ƙarfinta da rashin ingantar ko nagartar zuciyan. Saboda haka sai jinin ya zauna a huhu, sai ya zama cewa tunda hanyar da jini yake bi ya je ya dawo, ba wai wani pipe ne wanda ruwa ba zai iya fita ta ciki ba, sai ya zama ta jikinsa ɗan ruwa yana tsatsafa waje, yana fita yana shiga cikin huhu ɗin inda iska take. Saboda haka sai ya zama cewa huhun nan ruwa ya tsatsafu ya shiga cikin inda iska take, amma ba wai ruwa ne kamar za a gan shi a kofi ko a bokiti ba. Don wani lokacin mutane suka je asibiti za a ce ruwa ya shiga huhu, sai su ɗauka ruwa ne a bokiti aka kwara a ciki a zuwa tsaya shi. A'a, shi ruwan da yake shiga din nan, misali ka ɗauki ko riga ka ko ɗan tawul ka tsoma a ruwa ka matse, wannan danshin na jiki shine yake shiga ya zama cewa ya zama wet, ya jike. To wannan ruwan da yake jikin huhun inda ake numfashi, idan mutum ya zo ba shi da lafiya, misali yana da ciwon zuciya ko abu, zai rika tari, saboda idan wannan bangon ko fale-falen huhun ya zama na ruwa ya shiga cikinsa, ya sa shi ya yi nauyi, zai zama na kamar wani abu ne wanda ko majina wanda za a fito da shi, to wannan shi yake sa tari. Mutum zai rika tari kokarin ya fitar da abin da yake gurin, to amma ba zai fita ba, saboda ai wato bangon ne ya abin nan ya zama ya jike. So yana kan bayani akan tari haka misali na watakila wanda ake cewa ko asma da sauransu. Idan mutum ya tari na asma, majina ce kawai za ta fito in akwai, amma tari da yake watakila daga ciwon zuciya wanda ake cewa ruwa ya taru a huhu, pulmonary edema muke kiran shi a turancin likita, amma ruwa ya taru saboda zuciya ba ta da ingancin buga jinin da karfi ya je ya dawo, tana barin wani yana dan tsatsafa haka sai ya shiga cikin huhu din. Kamar yadda kafar masu ciwon takan kumbura in an danna ta lotsa, wannan lotsa wanda take ai ruwan da yake gurin ruwa ne, amma ba a cikin hanyar jini yake ba, yana daga wajen hanyar jini ne. To saboda haka wannan shi sai da dabara za a zuƙo shi a dawo da shi. To idan yana huhu ne, mutum ya tari da iska da wannan danshi ruwan sai su rika fita, maimakin a gama jina sai a ga kamar wani kumfa yana fitowa, misali kamar an kada omo. So muna kan bayani akan watakila masu asma. To abin da yake faruwa shine wanda suke da irin wannan matsalar na zuciya ba ta iya buga jini da kyau, akan samu jini watakila ya dan tsaya a huhu har ruwa ya fita daga ciki ya shiga, to suna samun numfarfashi. Kuma saboda zuciyar ba ta da karfi, da sun fara wani abu numfashi zai tashi sama. To yawancin asibiti sai a zo a ce ai wannan ciwo ne na asma. To lalle wannan ba asma bane, ba su ma da alaka da asma. Saboda idan asma ne akwai lokacin da yake tashi, kamar yadda muka yi bayani da ita wacce ta yi magana akan asma din nan, cewa ko dai kura ko dai wani abu yana tada shi. Amma shi irin wannan wanda yake daga zuciya ne da huhu ruwa ya shiga, shi ko da wani lokaci
tashi zai iya yi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.